na zaune bai ga gari ba rayuwar ka sani ba baka iya baka shigo aka yi da rayuwar na zaune rayuwar na zaune bai ga gari ba rayuwar baka sani ba baka iya ba baka shigo aka yi da kai ba na zaune bai ga gari ba baka shigo ba a yi da kai ba rayuwar kudu tsarkake zuciya za ka zama yi alfahari rayuwar kudu rayuwar kudu. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Barka dai mai gida, ya kasuwa? Lafiya da kasuwa alhamdulillah. Masha Allah. Malam ya sunanka da Allah? Suna na ka zo siya ko kuma nama na ka zo siya ne? Wani irin tambaya ne haka? To daga tambayar suna kuma sai cibi ya zama ƙari. To ai za ka siya nama kawai. Nama na zo siya, nama na zo siya. Du area nan ni kadai ne. Your account is too low for this call. Nama na zo siya amma ka fara yanka min albasa. Wai tsaya nama ka zo siya ko suna na ko kuma albasa ka zo? Nama na zo siya ka yanka min albasa ka ga me za a yanka albasa. Ai ka san ba a kin mutum. Albasan nan dai da dai tsada take a kudancin kasar nan ba kamar arewaci ba. An gama ai dan kudin muka taso daga arewacin kasa muka dawo kudancin kasa. Haka kuke shan tsananin rana? Ai kai dai bari har da ma dukan ruwan sama. Kudu. Na yi tafiya ta kai ta kilomita 20 zuwa 20 da wani abu. Okay, amma daga nan Aduwa ba daga arewa ba ko? Waye gaya ma a can bypass gurin bakin gadan nan bypass suke cewa nan suka aje ni a kasan da zo nan. Ka gama yankawa ko? Na gama yankawa. To madalla. Sora nama ko? Sora nama. To yanko mun guda 3 wanda zan dandana. Dan customer ne. Eh. An gama. Ka yanko manya ba. Manya wai. Manya za ka yanko dandana zan yi. Dandana zan yi. Ka dumulmula su a yaji. A yaji wai? Eh. Ka ci bibiya su a yaji. Wannan na dandana ne. Na dandano ne. Ai kai babban customer. Masha Allah. Na nawa za a yanka mato? Dan kamun na 1,500. Na 1,500? A wannan yau na haɗu da babban customer. You see all this Igbo wey people dey smoke for empty belle? And the result be that. Saura kudi ko? Saura kudi. Allah sarki nawa ne kudin naka? Eh? Masha wanda ni kana ba ba ma. Sai dai da Allah 1,500 kamar ba za ta samu ba. Amma sauki a taimaka min dan Allah. Kaga ni matafiyi ne a hanya ne. Kai fa kace a sama na 1,500. Ko ai ban san daɗi ne wallahi kwaɗayi na da ya kai ni ka san kuma bai kamata yanzu ka rage ba kai min dan Allah ka rage. Kenan ba damuwa ba ni ta din ma kafin ka ce. Da Allah fa kai hakuri. To na ga ka bani takardan katin gayyata ne wannan ka bani ba wani. Ai ne a ina ka shafa gem kalba ne wannan. Ba ni 1,000 ba ni. Amma kai kai gida ba ni da mutunci kada ka ji na ce ma ni dan arewa ne. Na riga da na juya na koma banda kirki da kike da. Allah bai zan samu akan ka ba ni 1,000. Ba ni. Kuma ki sakandare kai da baka ganin an rubuta dubu. Kai ya karanta wannan wai. Ni tun daga ajibi na firamare. Ba kalan wannan ka sani ba ko? Baka waye ba kai dauda baka waye ba. Ya baka kuɗi ka ce ba irin wannan. To wannan kuɗin da aka canza kenan yanzu su ake yayi. Aina. A Najeriya. Wata Najeriya. Wannan Najeriya da suke ciki an sabon canzawa Ina wallahi. ga mafarki kake wallahi idan baka bani ba yanzu nan zan sa gari su fasa maka. Wallahi in na canza shege nake ba na canzawa kuma ban ba da nama. Kai da abin da zan ba zan canza ba kuma ba zan ba da nama ba. Yau wace ne ka da aka bani naira sai ka bani Naira 1,000 na baka kuma ban ba da nama wallahi sai ban canzawa. ina zuwa waya layi wannan yazo ya bani wasu kuɗi na Nijar yazo yana da magana mu ya bani. Mawon Allah ka duba ka gani naira 50 ce ba a Najeriya. Naira 50 kai ba ga ce a Najeriya. kai wani irin takwali ne kai ka ce na ka ga naira 50. Wala sunuka. Kwallo sama aka. Ba ni kirki. Kaga wannan ban Allah ka sako daga arewa yazo. Ya mun complain akan hanya yake. Na ba shi nama na 1,500 kuma yana bani wani kuɗi ne kuma da naira 50 na Najeriya. Wannan 1,000 ce aka canza a Najeriya ko a arewa ko a yayin ba sani ba. Duka abun nan su fasa. Kunan har yanzu ba ku fara yayin ta ba. Dauda. Ina jin wannan shine sabon kuɗin da aka canza. Wannan shine kuɗin da ake yayi mana. Ban san shi ba. Ya kuri ka karba ana karba kowa yana karba. Ko kuma jina kashe ka zaka amsa ne? Ko jina kashe ka. To ni ba zan amsa ba. Ni a bani zan karba. Ya kuri karba. Kawo ta mana. Ka san me zai bari da babu kaddama. Karka da mu. Bari canza maka dama na sai nama ne.
yanzu malam Zunnan gayu zan shi wannan wani irin tankwali ne da bai san wannan kudin ba tankwali ne ka gane ga dukiya ka ga dama nan na ji magana wani kuma 500 kaban nama da ka ji a jikin ka ni Allah za ka bani wannan ne amfani da ita ne ka ji fa tsaban kai ka yi barin gurin kuma ka bari ba dan